Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ai kawai ba kowa a cikin ɗakin nan. Kuma ka ga fa ba ƙaramin abu ne mai tsada a ɗakin nan ba, kuma wallahi a jihuna yau kwana na bakwai ba abin da na rage. Kai a ce ɗan leƙa daga ciki. Da kike wani a cikin daki baka san wani wani daki Wallahi tallahi wallahi jini an ce kuna neman mai goyi anan gidan radio free da haka da ji abin da na an faɗa kenan wallahi kai kamar yana mu da kai mata na ta kai kai wallahi Allah